الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake hada mu a yau 19 ga watan Ramadan shekara ta 1433 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ko 8 da watan Agustus shekara ta 2012 miladi Isa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilil Huda, unguwar gawan Katare a nan da Magara. Jiya mun yi bayani, mun zo har inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanata ila ahliha. Yau insha Allah bayanin da za a yi kamar yadda muka yi alkawali wani hadithi na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai ba mu bayanin wane ne na ƙarshe wanda zai shiga aljanna. Shi ne karatunmu ne yau, wane ne na ƙarshe wanda zai shiga aljanna, domin da yawa kowa yana so shiga aljanna, amma akwai wani wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin shi. wannan mutum annabi ya ce shi ne na ƙarshe, daga ya shiga aljanna an rihe shi kenan magana ta kare. Subhanallah. Wasu jama'a suke cewa idan ka ji hadisin za ka ji wasu na burin wai da ma a ce ko su ne, wasu kuma suna a'a Allah sa ya iske mu a ciki, ga sunan dai kawai saboda wutan nan ta Allah ya ƴan uwa musulmi mutum kada ya shige ta. Mun yi bayani iri-iri, wutan nan kada mutum ya shige ta saboda masifa ce wadda take ita ce. dan Allah subhanahu wata'ala ya taimaka maka da rahamar shi da jin kanshi ka huce baka shiga ba wannan wutai, to ka samu rabo, kai ne ka samu rabo. Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. wanda aka kakkauda shi daga shiga wuta, aka kakkauce shi aka sa shi cikin aljanna, to shine wanda ya samu rabo, shine ya samu babban rabo. hadisin ga yadda yake: haddathana abubakar bin shaiba. abubakar bin shaiba ya ba mu labari, shi ya karawato mana wannan hadisi. qala haddathana hammad bin salma, yace hammad dan salma ya ba mu labarin wannan hadisi. qala haddathana thabit, shi kuma ya samu hadisi da gurin thabit, malam thabit an Anas daga Anas. kowa ya san wane ne Anas bin Malik. Anas shine sahabin wanda ya rawaito daga gurin Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya rawaito wannan hadisi. shi kuma Anas ya samu a gurin shi da gurin Thabit. wannan ita ce silsilar hadisi, domin duk inda hadisi yake ya kaso biyu, akwai silsila akwai matani. menene silsila? shine tsarin mazajen da suka rawaito shi, kuma akwai matani shine gundarin magana ta annabi sallallahu alaihi wasallam. to ya ne hadisin yake? hadisin yace bayan ya ce radiyallahu anhu ma yarda Allah ta tabbata a gare su. kusan ko da yaushe radiyallahu anhu ko anhu ma ko anhum iya tahiya ne akan mutanen wanda aka tabbatar da cewa musulmi ne, domin musulmi bai ma kahuri addu'a. idan aka ce radiyallahu anhu to da shi kadai sahabin ake wanda ya rawaito hadisin.
amma aka ce radiyallahu anhuma ana nihin da shi da baban shi duka kenan an tabbata musulmi ne sun mutu a cikin musulunci. Amma aka zano silsila da yawa aka ce radiyallahu anhu shi kadai, to shi kadai ake ma'adda. An fahimta ko? Tamam. Yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama qala yace akhiru man yadkhulul jannata, kunga na karshen wanda zai shiga aljanna daga shi shikenan an kare. Annabi yace rajulun, wani namiji. Ku yi la'akari ya ƴan kwa musulmi irin yadda tsarin wuta yake da tsarin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yayi alƙawli ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika khatamun maqdiya. Babu ɗaya daga cikin ku kowa sai ya fita wutan nan ya wuce. In wane ne kai sai ka fita wuta ka wuce. To amma bin yaya ne yake? Wani kamar walƙiya zai wuce, wani da jan ciki, wani da jan gindi, wani daga ya zo sai ya sarmaya ya fada ciki. Gada wannan siratin da ake faɗi wanda kamar gashi kowa ta nan ne zai biya wuce. Ƙasa wuta ce kamar yadda muka faɗe da jahannama lazza wadama sa'ira saƙar jahim hawiya. kun shi da take cikin ma da ciki cikin ma da ciki haka ta take. Idan mutum ya sirmayo daidai gwalgwadon azabar shi gwalgwadon gidan kasar shi har zuwa can kadarko na kasa inda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Kuma munafikai suna cikin kadarko na kasan kasa na wuta. Allah kiyaye. Yanzu tsarin yadda yake ga wuta nan gurin gaba ita ce aljanna, kuma duk jama'a kowa ya taho kuma ta nan za a bu a wuce. Wani kamar walƙiya ya wuce cin ya wuce shi kenan ya tafi sai aljanna. Amma wani da ket da jan ciki, wani da kauɗa da gudu, wani da rarrahe, gashi nan da inda ka wuce wannan siratin ka wuce gadar ta wutai to insha Allah ka wuce, insha Allah ka wuce. To wannan wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labarin shi, yaya ne za a yi ya zo ya shiga aljanna. Annabi ya ce rajulun, wani namiji ne. Ku saurara da kyau, ku saurara hadisin wannan. Fa huwa yamshi marra wa yakbu marra. Annabi ya ce ya zo mutumin da an shiga aljanna, wani bi ya hayo bisa siratin sai ya faɗi kuma ya tashi kuma ya faɗi ya sarma ya zai faɗa cikin wutai ya makalkale ya komo bisa igiye. Akwai wahala ba, wuta ce a ƙasa, sannan shi kuma so ne yake ya tsallaka ta ya wuce ya ta yi ya shiga aljanna. Kun ga irin bala'i din da tashin hankali yake. Wuta ce a daga ya sarma ya faɗa shi kenan ya zama ɗan wuta, ya faɗa ya makalkale ya faɗi ya tashi haka zai wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa tasfaruhu an-nar marra, wani lokaci wuta tana laso shi, hagaginta yana hangazo shi ya fada ya tashi ya makale. Shi dai bai rabu ba daga siradin, shi kuma bai fada ba cikin wutai. Ana nan ana makalkale an ci wuya yadda ya kamata. Fa idza ma jawazaha, har lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi damar ya huce wannan gindin wutai, ya huce bakin hayyi da hucewa zawa ya haye ya huce kadarkon. Kun ga alhamdulillah ya wuce wannan guri ko da ya wuce shi. Annabi ya ce iltafata ilaiha, sai ya wayo ya kalli wannan gurin da ya tsallaka. Idan ya kalli wannan gurin faƙala sai ya ce tabarakal ladhi najjani minki, alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsere da ni da wannan da ya tsere da ni da ke wuta yake ma hudu ba.
Allah ya isa da ya tsere da ni, Allah tabaraka ya albarkantu, Allah nan da ya tsere da ni daga yanzu wannan gurin da na hada da kaka shi kadai. To kuma bakin iya izinin tahiyar shi ya kare, saboda ai gwargwadon ladanka gwargwadon iya tahiyarka gwargwadon haskenka. Shi dai Allah ya taimaka mai ya wuce har ya zo bakin iyaka, ya tsallake siratin, amma ya zo bakin ramu ya zauna. To ya za a yi kenan, ya yi ta godiya ga Allah, kuma amma huga ta na mutai in yi wani mugun katari ma daga nan inda a ce irin ramunan mune nan da damana rubuwa zai yi subhanallah da sai roza shi da iya bakin. To haka ne sai a yi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya ce Allah da ya tsayar da ni ya albarkatu da ya tsayar da ni daga gare ki, sai ce laqad atani Allah shay'an, lalle Allah ya bani wani irin abu ma atahu ahadan min al-awwalin wal akhirin, abinda Allah bai taba ba na farko da na karshe. Godiya ce yake ga Allah, kuma yana ma huta hudu ba ya mata hudu ba ce kai na kuskura da na hada nan da kaka. Yace Allah ya bani wani abu wanda Allah bai ba kowa ba daga na farko har na karshe. Shi da kanshi yake bayani da kanshi. To sai aka dan jima ya zai tafashe. Faturfa'u lahu shajaratun, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya duba gaba sai ga wani icce can a gaban shi, wani icce da inuwa. Wannan iccen in ya kalla fa ya qul sai ya ce ai rab adnini min hadhihi shajara, yace ya Allah ya ubangiji a da an kusantar da ni daga wancan iccen in fita daga gindin wutar wannan dai. Shi da yake bakin menene ake cewa mana daga an yi wani abu ai koma zai yi. Shi dai burin shi ya cira daga gindin wannan ya je gindin iccen wancan. Ya ce ya ubangiji na Allah ka bani izini in tashi daga nan in je bakin wancan iccen wanda na tsinkaya. Ya ce fa astazillu bi zillaha wa ashrabu min ma'iha. Yace in je in sha wancan inuwa, in sha wancan ruwan da nake gani Allah. Ice ne tsinkaya da ruwa a can. Yace Allah ka bani izini, Allah ina roƙonka ka tsere da ni da wannan bala'i wannan masifa. Allah ka bani izini in je bakin wancan wuta da wancan iccen in sha wancan inuwa, in dan sha ruwa wannan unguta ma rai. To sai Allah ya ce mishi fa yaqulu Allah azza wa jalla, sai Allah mai girma da kuwa ya ce ya bani Adam, ya dan Adam, la'alli in a'taituka ha sa'altani ghayraha, la'alla in na baka izini ka tashi daga gindin wutar nan ka isa gurin iccen wancan, Allah zaka ƙara roƙona wani abu. kun ga kashedin da Allah ya mai ko, zan baka izini ka je amma ma ka sake roƙona wani abu, zaka je bakin wancan iccen. fa yaqul, sai mutumin nan ya ce la ya rab, banna roƙonka ubangiji, banna roƙonka komi, ni dai in je can. Ya ma Allah alƙawari ko, wa yu'ahiduhu sai ma Allah alƙawari, Allah yas'aluhu gaira, ba zai tambayi ba Allah in ba zuwa wannan itaciya ba ita kadai. To annabi ya ce wa rabbuhu ta'ala ya agaruhu, sannan ubangijin shi madaukaki yana ba shi uzuri, li'annahu yara ma la sabara lahu alai, saboda shi yana ga abin da bai iya hakuri sai ya tambaya. Duk da wannan fayudnihi minha, sai Allah ya bashi izini ƙarhi na tashi daga gindin bakin wutai ya je isa gurin wancan iccen. fa yastazillu bi zillaha wa yashrabu min ma'iha, sai a bashi izini ya tashi, ya cira yanzu ko alhamdulillah an bar hagagi, sai je gindin bakin iccen wannan ya je ya zamna ya sha inuwa ya sha ruwan ya huta. To yanzu dai ai alhamdulillah magana ta kare, tunda dai an fito daga gindin, kuma a ya ma Allah alƙawali ba kai ya kuskure ya roki wani abu. Yayin da ya huta a wannan guri
irin wannan daga kai da yake gaba sun turfa'u lahu shajara sai ya ga wani icce a can gaba. Wannan iccen na can gaba annabi ya ce hiya ahsanu min al-ula, ya yi na farko kyau, baya da ciwali, inuwa tashi lurubce, ta yi na farkon wannan. Sai daga nan sai yake tsinkaye inuwa da sauransu, kuma yake ganin kamar shi a cikin wani ciwali yake, inuwa bata game ba. To aka jima sai ya faya kuli sai ya ce ai rabu, ya ce ya ubangiji adinini min hadhihi shajara, ya ce ya ubangiji da ka kai ni wancan iccen bayan ma Allah alkawali ba, kuma bai iya hakuri ya ga wancan iccen ya yi, ya ce ya ubangiji da ka kai ni wancan iccen da ya yi. A nan sai ya ce li ashrabu min ma'iha, Allah da naje in sha wancan ruwan, wa astazillu bi zillaha, in sha wancan ruwan. Wace irin tahilin sun ta yi wannan, daga faɗin wannan shi da kanshi kamun Allah ya mai magana sai ta yi la as'aluka gaira. To banda tambaye ka wani abu ne daga wannan da tambaye wannan da kanshi, wai kamun kai dan adam kamun a mai magana ba ta yi Allah ka kai ni wancan in sha wancan inuwa, yanzu kuma banda tambaye ka wani abu ni dai in je can. Shi da kanshi ya ma kanshi amsa, banda tambayar ka dai wani abu Allah daga naje can. Fa yaqulu, sai Allah ya ce mishi ya bin adam, ya dan adam, alam tu'ahidni Allah tas'alni gairaha. Allah zai ce ba ka mun alƙawali ba, baka tambaya ta in ba nan da na kawo ka wannan iccen. Fa yaqulu, sai ya ce Allah sai ya ƙara cewa la'alli in adnaituka minha, la'alla in na baka izini ka je wancan iccen ma da kake tsinkaye na yanzu, tas'alni gairaha, kuma zaka samu ka huta ka tambaye ni wani abu hallo gaba. Kun ga shi da kanshi alƙawari kamar ma a tambaye shi
sai ya ce Allah ya gaya mai haka wa rabbuhu ta'ala ya aduru annabi ya ce ubangijin shi madaukaki yana ba shi udiri li'annahu yara ma la sabara lahu alai dan shi yana ganin abin da bai iya hakuri akan shi in ya je matan yin wani fa yudlihi minha sai Allah ya ba shi izini ya tashi daga wannan icce na farkon ya je gurin wancan iccen mai inuwa linzum sai ya tafi ya ƙara nisa da wuta ko ya ƙara nisa ya tafi fa yastazillu bi zillaha in ji annabi ya ce sai je sha inuwa wancan wa yashrabu min ma'iha ya sha ruwan wannan da yake wannan icce na nawa icce na biyu ana nan yana hudawa irin ɗaga kai da yake hallo gaba annabi ya ce thumma turfa'u lahu shajaratun inda babul janna nan ne ba za a yi ta sai ya ga wani icce shi kuma iccen na gaba a kowal aljanna yake wuce abin yadda yake icce na nawa na uku ko sai ya tsinkaye shi a gaba shi kuma a nan gurin aishi da kan shi ya ce ma Allah in dai na zo nan Allah wanda tambaye ka wani abu kawai in je can dai shi kenan daga ya tsinkaye wancan iccen ya yi tunani sai annabi ya ce hiya ahsan min awwalayn wancan iccen da zai gani na karshe ya yi kyau ya yi inuwa mai kyau da na biyun wannan duka icce ne linsim wanda yake shi ne itaciya ce wadda take ita ce ba a gama ta ma da wannan ta biyu ballantana ta farko da daman ta biyu ta hita an gane ko to sai ya fara shawara fa ya kuli sai ya ce rab ya ce ya Allah sai ya ce ya Allah adini ne fi na shajara Allah da ka kai ni gurin iccen wancan ya Allah li astazillu bi zillaha wacce inuwa Allah ta yi kyau in shi in sha wacce inuwa wa ashrab min ma'iha in sha ruwan wancan ya Allah hallau kamun Allah ya mai magana sai ya ce la as'aluka gaira Allah banda tambaye ka wani abu wannan dai shine bakin tuka shine dai na karshe daga ka kai ni wannan shikenan Allah wanda tambaye ka komi ni dai a kai ni wannan tambaya ta ice na uku ko to fa yaqul sai Allah ya ce mashi ya bin adam ya dan adam alam tu'ahidni Allah tas'alni gairaha ba ka mun alƙawari ba zan ka sake tambaya ta ba wani abu in dai na kawo ka wannan iccen na biyu ka mun alƙawari ba ƙala sai ya ce shi wannan namijin sai ya ce bala Allah na maka alƙawari ya rabb ya ubangiji hadihi la as'aluka gaira amma wannan dai bane sake tambaye ka alƙawari bisa alƙawari yace ina ma alƙawari can bazan tambaye ka ba Allah amma dai wannan in ka kai ni wannan bane sake tambaye ka wani abu kuna ji da kyau ko annabi yace wa rabbuhu ta'ala ya adru ubangijin shi madaukaki yana ba shi uzuri li'annahu yara ma la sabara lahu alai saboda yana ga abinda bai iya hakuri shi akan shi fayudinihi sai Allah ya bashi izini ya tafi sai ya zo gindin icce wannan na uku an duka wannan bayanin da kake yi sai Allah ya ce mai ayurdika utika dunya wa mithlaha ma'aha kana so in sa ka cikin aljanna in baka gidanka kwatankwacin duniya da kwatankwacin ta a wata ruwaya wa ashar amsalha da 10 kwatankwacin ta duka naka ne in sa ka a cikin aljanna in maka haka nan Allah ya gaya mai haka nan a lokacin ku duba fa a lokacin da Allah ya mai wannan magana zai waɗi wata magana da mutum ya waɗe ta a yanzu ya kafurta magana ce wadda take wasa kai dole ta wasa mai kai me yasa saboda ai bai zai shiga aljanna sai Allah ya ce to zan sa ka cikin aljanna kuma in baka duniya kamar kwatankwacin duniya sau 10 duka naka ne kai daya a cikin aljanna to sai ya ce rab ya ubangiji atastahzi'u minni wa anta rabbul alamin duk magana da zai wadewa yace ya ubangiji ka dinga muni izgili kai ne kuma ubangijin talikai
ka dinga muni izgili muku tambaya ta me yasa nake dariya faƙalu sai suka ce min mata da me yasa kake dariya da ya faɗi ma Allah wannan magana ƙala ya ce haka za da hikar rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce haka annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi wannan magana sai da ya dariya kun ga inda dariya take da lada annabi ya yi dariya ibn mas'ud ya yi dariya duk wanda aka karanta ma hadisi in ya zo wannan gurin ya yi dariya lada yake samu faƙalu sai suka ce ƙala sai ya ce min dahika rabbil alamin shi kuma Allah subhanahu shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi dariya da dariya Allah subhanahu wa ta'ala anan akwai magana annabi ya ce Allah ya yi dariya yaya Allah yake dariya ba mu sani ba wani abu ne nashi daidai da zatin shi ya ambace shi sunan dahik shi ke nan magana ta kare saboda zatin Allah in ka mai da irin dariya ce irin taka ka wagace baki kenan kama Allah wani matsayi daban yanzu za ka fita daga cikin inda kake an gane ko lokaci na kala lokacin da ya ce a tastahzi'u minni wa anta rabbul alamin shin ka dinga muni izgili alhali kai ne ubangijin talikai fa yaqul sai Allah ya ce mishi inni la astahzi'u mink walakinni ala ma asha'u qadir ni bana maka izgili amma ni mai iko ne a bisa abin da zan iya duk abin da nake so na iya shi a nan gurin kunga Allah subhanahu wata'ala mai iko ne ya sa shi cikin aljanna ya bashi dukkan abin da yake so na wanda Allah ya kuri shi kala sai annabi ya ce thumma yudkhul baytahu sai a sa shi cikin aljanna a kai shi gidan shi a kai shi gidan shi fatadkhul alaihi zawjatahu min hurul ain sai matan shi guda biyu daga cikin yan hurul ain su zo gurin shi fataqulani lahu su ce mishi alhamdulillahi alladhi ahyaka lana mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wannan wanda ya raya ka dan mu wa ahyana laka kuma ya raya mu saboda kai ala sai mutumin nan ya ce fa yaqulu sai ya ce ma uti ahadun mithl ma utit ai Allah bai ba wani abu kwatankwacin abin da Allah ya bani a wannan ruwaya kenan a waccan ruwaya kuma ta Usman bin Abi Shayba Allah subhanahu wata'ala zai hayyala mai ce shiga aljanna ya je ya gani idan ya shiga sai ga kamar kowa ya kama guri sai ga kamar babu guri aljanna ta cika qala fa ya'tiha fa yukhayyal ilayhi annaha mala'a ta cika ya ga kamar ta cika fa yarja sai ya komo ya ce ma Allah fa yaqul ya rab ya ce ya ubangiji wajadtuha mal'a na same ta a cike take babu gurin ma da zan zamna fa yaqulu Allahu la sai Allah ya ce mishi idha ka je ka shige ta cikin aljanna fadkhulul jannata ka shiga aljanna qala sai Allah ya ce fa ya'tiha sai ya zo ya shiga fa yarja mun yi wannan ko idha fadkhulul janna ka je ka shiga aljanna fa inna laka mithla ad-dunya wa asharata amthalaha Allah ya ce to ka je kana da kwatankwacin duniya da 10 kwatankwacin ta anan wasu malamai suka ce ana ne rikunya duniya so 11 tunda hadisin ta yi kana da kwatankwacin duniya da 10 kwatankwacin ta duka gidanka ne akan yana ganin ta cikai aw inna laka ashara amsal duniya ko a wata ruwaya kana da kwatankwacin duniya so 10 ka je ka shiga to anan ne zai ce a tastahzi'u bi wa anta rabbul alamin to kun gani ya jama'a anan menene muke so mu gane menene abin da muka dauka a cikin wannan hadisi wannan bawan Allah shine talak na cikin aljanna talak na cikin aljanna shine gidan shi kwatankwacin duniya so 10 talak kuma kun yi yadda ya shiga aljanna
amma annabi ya ce daga ya shiga sai a riya aljanna, babu wani mai shiga. Allah sa iske mu a ciki, a tsakiya ko alaji, Allah sa iske mu